Assalamu alaikum jama'a, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan bidiyo. A wannan bidiyon mun kawo muku da wata hanya da za ka canza voice ya dawo text. Abin da nake nufi da ka canza voice ya dawo text, misali a WhatsApp wani ya turo maka sako ta voice ta turanci ko kuma ko ta dai turanci ya turo maka sako, to so kana so ka canza wannan sakon ba, misali baka gane me yace ba, to kana so ka dawo da shi text, za ka fi ganewa, ka dawo da shi rubutu kenan, za ka fi ganewa. To kafin mu wuce zuwa cikin bidiyon nan, ka danna mana subscribe idan kai sabon zuwa ne, idan kuma kai tsoho ne, wato ainihin already you are subscribed, to so ka danna mana like, share and comment. Okay, da farko za ka shiga cikin WhatsApp ɗinka. Yanzu for instance a ce na shigo cikin WhatsApp ɗina, za ka ga cewa ga nan wata number na tura mata sako. To so misali da wannan voice ɗin da na yi, shi nake so na yi transcript ɗin shi. To so abin da za ka yi shine za ka matsa kansa kamar haka. To so ga nan dot uku a nan misali, sai ka danna inda aka sa share. To so kana danna share zai nuno maka apps ɗin da suke cikin wayarka. To so akwai wani apps da ake cewa transcriber. To so za mu ajiye muku link ɗinsa a description wannan bidiyon, sai ka je ka soke shi. To so sai share da za ka yi misali sai ka taɓa a kansa. To sai mu taba shi misali alamar kamar a kansa mu kai shi din. To so zai kawo mana fuska kamar haka, wato connection in progress. To so abinda za ka yi shine za ka zo inda ka sa transcript. Okay, kana dana transcript zai kawo maka page ne nan, wato zai nuna maka talla kenan. To so kawai ga can alamar cancel anan, sai ka danna. Za ga cewa gashi nan abin da na faɗa a cikin wannan abin shine na ce hello, hope this email find you well. To so bari mu ji mu ga haka abin da na faɗa haka ne. In kana so kai copy din text din, kawai ga nan alamar copy. To so already copied yanzu, ya riga ya kufu kamar yadda kuke gani, gashi nan har na paste din shi kamar haka. To so yanzu zan kunna voice din nan na ji me abin da na faɗa hakan ne ko ba haka bane. Okay, hello, all this email find you well. Okay, kamar yadda kuka ji a voice din nan, to haka ya fassara min shi. To so misali in wannan ya turo maka, kaga ta wannan hanyar za ka fassara. In ka ji daɗin wannan bidiyon aboki, muna roƙon ka cewa ka danna mana like, share, comment, subscribe if you are new. Thank you for watching.